Shugaban ƙasa Baba Atiku Abubakar zamu yi, yan Najeriya mun bi. Shugaban ƙasa Baba Atiku Abubakar zamu yi, yan Najeriya mun bi. Shugaban ƙasa Baba Atiku Abubakar zamu yi, yan Najeriya mun bi. Shugaban ƙasa Baba Atiku Abubakar zamu yi, yan Najeriya mun bi. Da sunan ka zani fara Allah mai dare da rana. Yan Najeriya mun bi. Ka daɗe ni basira ya Allah in yi baitukana. Yan Najeriya mun bi. Atiku Abubakar ya zo zai yi aiki dare da rana. Yan Najeriya mun bi. Ka ja mu je a PDP jam'iyyar kamu mun bi. Shugaban ƙasa Baba Atiku Abubakar zamu yi, yan Najeriya mun bi. Rabi kanin ka salatin ka ga shugaba na kowa. Yan Najeriya mun bi. Tare da sahaban manzo na Allah ka yo sakawa. Yan Najeriya mun bi. Muna zikiri muna salati san ka arai muna daɗawa. Yan Najeriya mun bi. Mai mulkin da ba kamar ka annabi kowa ya bi. Shugaban ƙasa Baba Atiku Abubakar zamu yi, yan Najeriya mun bi. Ya kawo da mai waka Baba Atiku na ya baka. Yan Najeriya mun bi. Ismail ɗan Kaduna ne ni ya kawo da mai waka. Yan Najeriya mun bi. Karka damu da masu hassadar ka dan Allahu ya ɗaga ka. Yan Najeriya mun bi. Atiku Abubakar muke so yan Najeriya mun bi. Shugaban ƙasa Baba Atiku Abubakar zamu yi, yan Najeriya mun bi. Atiku Abubakar ya zo talakawa mu bar kokawa. Yan Najeriya mun bi. An mana alkawar da dama an kasa ko guda cikawa. Yan Najeriya mun bi. An ce yaƙi da cin hanci su dan fara suke tayowa. Yan Najeriya mun bi. Sun bar talakawa na kuka yanzu Atiku ne za mu yi. Shugaban ƙasa Baba Atiku Abubakar zamu yi, yan Najeriya mun bi. Waɗansu suna cikin yunwa su ko hankalin su kwance. Yan Najeriya mun bi. A jiha uku ne ake faɗa waye za ya je da zance. Yan Najeriya mun bi. Kai magana aje a ɗaure ka kowa har ya mance. Yan Najeriya mun bi. Babu kuɗin kashewa aikin yi babu wa za mu bi. Shugaban ƙasa Baba Atiku Abubakar zamu yi, yan Najeriya mun bi. An ce tattalin arzikinmu zai taso amma yana kas. Yan Najeriya mun bi. An ce za a ba mu ayyukan yi har yau babu wanda ke kas. Yan Najeriya mun bi. Atiku Abubakar ya zo baya barin mu can kasan kas. Yan Najeriya mun bi. Canji za mu yi mu canja canji PDP mun bi. Shugaban ƙasa Baba Atiku Abubakar zamu yi, yan Najeriya mun bi. Canji muka je babu canji Baba Atiku zo ka duba. Yan Najeriya mun bi. Talakawa mun yi kuka zaɓar su da mun yi babu riba. Yan Najeriya mun bi. Baba Atiku Abubakar za mu sa aishi baya da zamba. Yan Najeriya mun bi. Mulki namu babu yunwa da fatara kowa ya bi. Shugaban ƙasa Baba Atiku Abubakar zamu yi, yan Najeriya mun bi. Wai in ɗan yi tambaya ma me suka yi ma 'yan arewa. Yan Najeriya mun bi. Na san sun kori malamai da yawa da ke ciyarwa. Yan Najeriya mun bi. Sun ce za su ba matasa aiki a shekarya suke yiwuwa. Yan Najeriya mun bi. Mun gane dukka kudurinsu Baba Atiku ne za mu bi. Shugaban ƙasa Baba Atiku Abubakar zamu yi, yan Najeriya mun bi. Abuja ta kace Baba Atiku Abubakar za mu yi. Yan Najeriya mun bi. Lagos ta kace Baba Atiku Abubakar za mu yi. Yan Najeriya mun bi. Kaduna
adama ta kace Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Kano ma ta kace Baba Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Katsinawa mun fito mu canza su Atiku ne zamu yi. yan Najeriya mun Zamfara babu su da kayan su Atiku ne zamu yi. yan Najeriya mun Tabbata mu da tambuwal aiko Atiku ne zamu yi. yan Najeriya mun A Kebbi State babu su Baba Atiku ne zamu yi. yan Najeriya mun Jigawa da mu da Lami da Baba Atiku ne zamu yi. yan Najeriya mun Naija muna ta murna Baba Atiku ne zamu yi. yan Najeriya mun Kebbi State muna murna Baba Atiku ne zamu yi. yan Najeriya mun Nasarawa taka ne Baba Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Bauchi State taka ce Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Mutanen Jos muna ta murna Atiku ne mu zamu yi. yan Najeriya mun Adamawa taka ce Baba Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Plateau State muna ta murna Baba Atiku ne zamu yi. yan Najeriya mun Yobe muna ta murna Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Tabbace ta kace Baba Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Enugu ta kace Baba Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Ikiti ta kace Baba Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Ondo State ta kace Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Benin ta kace Baba Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Ibadan ta kace Baba Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Osin ta kace Baba Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Abia ta kace Baba Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Anambra ta kace Baba Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Makodi ta kace Baba Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Akwa Ibom State ta kace Atiku kai zamu yi. yan Najeriya mun Iboyi State ta kace Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Kallaba ta kace Baba Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Benue ta kace Baba Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Ita State ta kace Atiku Abubakar zamu yi. yan Najeriya mun Cross River ta kace Atiku Abubakar mun bi. shugaban ƙasa Baba Atiku Abubakar zamu yan Najeriya mun Don neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka 081 33 400 832 a huta lafiya.